hanyar nan ta kira ni gashi ban mata komai ba gashi sallah tsarin kwana biyar har dai maganan kayan sallah ne asa ɗan matan yanzu ko suna son ka tsakan da Allah dan baka musu kayan sallah ba to akwai matsala to barin da yaje Allah sa dai ba baya ba a cikin mata magana ta a baya ne baya eh mara alu magana ta a baya ne baya magana ta a baya ne baya magana ta a baya ne mata magana ta a baya ne baya magana ta a baya ne mata alaikum salam nai nai kika girani dan nan dama magana ne kike so ni da kai wani irin magana dan baba na ne ya fada kar kai kayan sallah don an hana muka bara gida Masha Allah ai irin wannan iyayen ake so ai yiwa yarinya kayan sallah ma shiga mu mu iyayen ta amma wasu matan ba su gane ba sai dai abu ɗaya nake so a gurin ka to me ne wannan ina so ranar sallah ne kai ban ka za mu shiga gaban shi da baba to shi ke na inda wannan ne ba damuwa kafin ma in tafi idi zan zo ina wanka a dai ka bari dai in an dawo daga sallar idi sai ka zo to shi ke na sai an yanzu mutum ya zai yi yarinya ne kuma fa wallahi tana da kyau na rabu da ita akwai matsala ka zauna sai wani cire kake ko dai azumin ne yake bulalin ka ai ka bari in dai azumi ne da sauki ana shan ruwa za ta wuce to me ke nta yarinya nan wallahi tallahi ina so mata kayan sallah kuma tace in ban mata kayan sallah ba wallahi mun rabu kuma kaga yarinyan nan da iya kyau tana da kyau wallahi kana ruwa kaga ni ka ban da matsala ta ce ma a gidan su in aka yi kayan sallah ma iyayen ta ba za su bari su ba wannan wata yar aljanna ne wallahi asma'u je to yanzu ni hankali na kwance ran sallah kawai zan sha wanka ne in shiga mu je mu gaida iyayen ta shikenan ban da matsala sam to bari ka gani bari ka ga kiranta zan yi in ma ana saki a soyayya za a yi a kaina in ma ba a yi to za a fara amma haka zaka sake ta soyayya kuma kace tana da kyau mantar kudi fa yanzu ki ya shiga sama na answering jiya za hello hello wai ni ta ni kike ne ko Laraba to saurara ki ji ni dai abincin kayan sallan nan ne kayan sallan ne a bayan nan mu ne wani a baya tukunna a bayan da kace zaka siya ni ke bari ki ji in da ma da ganin da ke ina miki dariya to na sake ki a soyayya an taba saki a soyayya ne to an fara a kaina to gaskiya bazan iya ba sai kai kayan sallan ni na sake ki saki bakwai ma what